Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da dawowa. A yau dan koyar muku da darasi ne yadda za ka ƙara caji a wayarka, amma caji na bogi. Misali, wayarka ba caji, kana so abokinka ya tambaye ka ya ce ka bashi wayarka, kana so ka ƙara caji ba tare da ya gano wayarka ba caji ba. Ƙara caji dai amma fake caji a wayarka wanda ba zai sauka ba kwata-kwata, automatically ƙara caji ne wanda ba zai sauka ba, sai da in ka kashe tukunna ba mu gwada shiga cikin setting mu ƙara caji. Yanzu ku lura sama caji na a sama 20% ne caji na, to yanzu ba mu je mu ƙara mu da shi 100%. Abin da za ka yi farko ka fara shiga setting. In ka shiga setting, in ka shiga menu ka je ka shiga setting, ga setting ɗin mu nan, kun ga setting ɗin mu, to ba mu shiga setting. In ka shiga setting ka yi ƙasa system, in ka shiga system abinda za ka yi, za ka shiga about phone. In ka shiga about phone za ga bolt number ɗin, bolt number, wannan bolt number shi za ka danna sau 7 a lokaci ɗaya, a second, a cikin seconds ka danna shi sau 7, shi ne zai buɗe ma developer option sau 7 a lokaci ɗaya, 1 2 kin gani. To yanzu ya ce mini no you are already developer, dama ni na riga na mai da shi developer. Dole ba za ka fara ƙara caji ba tukunna, sai ka buɗe ka danna nan wajen sau 7 a lokaci ɗaya. To in ka danna shi sau 7 a lokaci ɗaya, kaga idan ya nama ka UI developer, ya nama UI developer tukunna, zai nama ka ya nama UI developer ya ka dawo baya, za ga developer option ɗin gashi nan, kun gan shi. To direct da ka shiga cikin developer option, a nan za mu ƙara cajin. Kun ga na shiga cikin developer option. To in ka shiga cikin developer option, abin da za ka lura can saman ka developer yana off ko yana on. Idan yana off ne ka buɗe shi, idan yana on ne ka kunna shi. In dai ka gan shi a buɗe kuma direct, in a buɗe ne kun ga na on ne a sama can, kun ga on ne. To abin da zan yi sai in duba nan wajen system UI demo mode, wannan kun gan shi na danna shi, to shi za ka danna, kana danna zai ne ta ciki, kun ga ya kai ni ciki. To abin da za ka yi show demo mode, shi za ka danna. Kun ga caji na kuka lura saura 18 ne, ku duba ya kuma saura 17 caji na. Yanzu ina danna, kun gani ina buɗe shi, kun ga caji na kuma 100%. to da ka cajin ya ƙaru amma fake na ƙaruwa, ba wanda zai gane cajin 100 ne ba 100 ba. To normal charge da ya ka, amma normal charge ya kuma yana ce yana tafiya, amma wannan kuma 100 bai sauka ba, ko na sa caji ba zan gani ba, ko ban samu ba zai sauka ba ne direct. Yanzu ban gwada jona wayar a caji ko za ku ga hede ba zai ƙaru, ba zai ɗau caji ba. Kun gani tana caji yanzu haka wayar sannan jiya tana caji, amma kuma 100% ke nuna, saboda ba zai nuna muku alamar caji ba, saboda yana wayar ka ɗora mata kamar 100% ne. Yanzu kuma ba 100% ba ne, yanzu ba kashe shi guda, kun ga wayar tana caji yanzu kuma 17% ne. Na ƙara na shi sama, ku duba sama wajen caji ina na batirin, kun ga 100%. to yanzu za ka ƙara caji kenan. Darasi ne kenan. Thank you. By Abdullahi J. Afra.